Ba babban tashin hankali sama da jin labarin kashewa, sacewa da kona garuruwa. Wai shin mai muka yi muku? Ya kuke so mu yi da rayuwar mu mutan Arewa? Wanda ya bi ku ya miƙa wuya a ce shi ma bai tsira ba da hukuncin ku na azabtarwa? To ku sani a yanzu tura ta kai bango, ba wanda za mu ƙara raga mawa. Mun rasa shugabanci da 'yancinmu domin ko mulki kuke a kanmu kuna mulkawa. Ke dai bari 'yar uwa, akwai abin haushi a ƙasar nan tamu ta Najeriya. Wai a ce abu ɗaya amma an kasa kai ƙarshen shi mu samu zaman lafiya? Ko da yake dama duk inda aka yi shiru nan ake kai dukan ƙiyayya. Mu ma fa 'yan ƙasa ne masu 'yanci, ku sani mu da ku duk muna bisa hanyar nan ta tafiya. Ya kamata ni da kai da ke mu fito domin mu bayyana musu gaskiya. Ni abin da ke damuna a nan shine waɗanda muke masu kallon namu. Mun zaɓe su sannan mun tura su inda suke so su je a matsayin wakilanmu. Amma har yanzu ban taɓa jin wani ya fito yana magana ba a kanmu. To ku sani, mu muka kai ku, mu za mu silar dawowa da ku a cikinmu. Mun farka sannan 'yar talla za ta gani a farantinta, muna nan mun sa muku na jiya mu.